Gaskiya ne ta tabbata. A yau dai aka rantsar da shugaban ƙasan Amerika na 47, watan Donald J. Trump. Shi ne yanzu ya kasance shugaban ƙasan Amerika na 47. In ba ku manta ba, shi dai Donald Trump ya taɓa mulkin Amerika a lokacin ya zama shugaban ƙasan Amerika na 45, wannan yanzu wanda ya sauka watan Joe Biden kenan ya karɓi mulki a hannunsa, shi kuma ya zama na 46. Da shi kuma ya ƙara dawa ya karɓi mulki a hannun Joe Biden sai ya zama na 47. To, shi dai shugaban ƙasan dai da yanzu ya hau mulki watan Donald Trump kenan ya yi alkawura sosai a inda yake gaya wa 'yan ƙasan cewa yanzu shi duk wasu lamurmukansa da zai yi zai kula da ƙasan ne ta kasance ƙasa na farko da zai kula da lamarin ƙasan, ba kamar yadda shi Joe Biden ya yi ba, a inda Joe Biden ya fi kula da abubuwan da yake faruwa a wasu ƙasashen ƙetare, wanda shi ya ce yanzu duk wani abu da ta shafi ƙasan shine abin farko da zai fara kula da shi, ma'ana ba zai damu da lamurmukan ƙasashen ƙetare ba kamar yadda zai damu da abin da ta shafi ƙasansu. Kuma ya ƙara musu alkawari zai yi ƙoƙari ya ga yadda za a sauwaƙa wa 'yan ƙasan kunci na rayuwa da shi mulkin Joe Biden ɗin ya sa su a ciki. To, Allah ya ba shi sa'a, kuma Allah ya sa ya kasance shugaba da zai yi adalci, kuma ya kasance shugaba da ba zai kawo mana yaƙe-yaƙe ba.